Assalamu alaikum, ne muku barka da zuwa tashar MK Online. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka siyi Telegram Star da Ton. Kamar yadda muka sani a yadda tsarin Telegram yake, kana siyan Telegram Star ne da kuɗi wanda za ka sa katinka, wanda shine gaskiya hanyar tana da wahala. Wannan hanyar da za ka siya da Ton ta fi sauƙi, wanda Ton ne kawai za ka siya ka tura a cikin Ton kifa naka wanda za ka yi connecting. Idan ka yi shiga za ka ga farashin kowanne da kowane yawan ton da za su baka. So shi wannan ba application ba ne, wani website ne. Idan ka zo cikin browser ka, so bara mu duba ina browser mu shiga ta ciki. Ka bi ta cikin browser ka, za ka zo ka yi searching fragment. So gashi nan a sama ya fito mana, ba sai mu searching ba. Gashi nan fragment, kun gan shi nan. So za mu taɓa fragment, za mu jira ya buɗe mana. So idan ya buɗe maka, so wannan website ne wanda ake sai da Telegram, ake siyan Telegram Premium, ake siyan Star ta Telegram. So za ka taɓa gashi nan fragment ɗin, za ka taɓa shi. So idan ka zo wajen dot nan guda uku, shine za ka shiga don kai connecting na Telegram naka. Saboda sai ka yi connecting na Telegram naka, idan ka yi connecting da shi shine za ka yi amfani da shi. Saboda ba amfani da shi free, sai ka yi connecting da Telegram. Kuma za ka iya siya wani fa, ba wai iya wannan ɗin ba. Kuma abubuwan da za ka iya siya, haka nan username ne wanda za ka iya siya da username ɗinka. Za ka iya siya da number ka ta Telegram a nan wajen. Nan gashi nan kuma za ka siya Star. So bari nan nuna muku yadda tsarin yake. Za ka siya Star, bara mu fara shiga. So gashi nan wajen shine za ka siya da number, nan kuma username, nan kuma za ka siya Star, nan kuma za ka siya Telegram Premium. So mu yanzu mai muka zo Star za mu zo siya. Yanzu idan an fara shiga, za mu shiga wajen da za mu je domin mu yi connecting na Telegram ɗinmu. Saboda za ka yi connecting na Telegram ɗinka da kuma wallet naka. So nan wajen gashi shine za ka taɓa dot nan guda uku wajen connecting. So bayan ka taɓa shi, za ka shige shi. Gashi nan ƙasa inda aka sa connect Telegram, sai ka taɓa connect Telegram. So bayan ka zo nan wajen zai baka dama ka sa number wayan ka ta Telegram. Idan ka danna ka sa country naka a nan, so za ka zaɓi country naka, sai ka zaɓa. Bayan ka sa, za ka fita, za ka yi sending. Za su tura maka OTP a cikin shi wancan Telegram ɗin naka da ka sa number. Bayan ka ɗauko OTP in ka sa, zai nuna maka connected, ya yi connecting. Me ya rage maka? Hanyar da za ka bi domin ka siya shi wannan Star ɗin. Sai ka dawo nan ka taɓa Star, tunda Star yanzu muke so mu nuna yadda za mu siya ta. So sai mu dawo mu taɓa Star. Gashi nan wajen ko sai ka taɓa Star, tunda Star za ka siya. So bari mu shiga wajen siyan Star ɗin. So nan wajen sun ce sai mu yi connecting da Ton wallet a Telegram wallet, ko kuma something like Ton wallet. So ba wai abu ne mai wahala ba, kawai da ka zo zai nuna ma ka yi connecting da wallet. Bayan ka yi connecting da wallet, sannan zai nuna maka price ɗinsu. So anan kamar zan iya cewa price ɗin ba su nuna shi saboda sai ne connecting dole, sannan za su nuna price ɗin. Bara mu gwada connecting. Bara mu sa Ton wallet, ni connecting da ita mu gani. Sai in danna connect ashe. So bara mu sa Ton friend. So yanzu gashi na yi connecting. Kaga yanzu sun nuna mun price ɗin gaba ɗaya. Idan man sai Telegram Star guda 50, zan za su ɗauki Ton 0.137 a 17. Guda 500 za su ɗauki 1.3, guda 2,500 za su ɗauki Ton 6. So haka ga price ɗin nasu duka ga su nan, ba wani abun mai. Duk wanda ya maka shi ne za ka siya. A yadda tsarin yake, shi wancan wallet naka da kai connecting, ka gani na yi connecting da my Ton wallet. So za ka zai abu wanda ya fi masa connecting na Ton kifa. A ciki za a tura maka yawan ton ɗin da kake, na yawan ton ɗin da za ka siya. Idan ka zo nan inda aka sa sacin, nan wajen da aka sa sacin, so nan wajen anan ne za ka yi sacin, sa username ɗinka. Da ka sa username ɗinka na Telegram ɗin zai fito. Ko wani za ka sewa, so da ka sa username ɗinsa a nan wajen, username ɗin nasa zai fito. Kuma in ka ga dama a nan wajen ma za ka iya, in ka ga dama a nan wajen za ka iya sa guda nawa kake so ka siya. In ka ga dama za ka iya sa. So bara in cancel mu gani nan wajen, nan gashi nan wajen za ka rubuta guda nawa kake so. Za ta fito. Misali bari mu sa guda 300. Bari mu sa guda 300. So dai sun nuna ba su yi ka siya guda 300, sai dai ko sama da haka. Ga iya farashin wanda aka iya siyarwa kenan, sai da 350 shine 0.9 ton. So haka tsarin yake, ba wani abu mai wahala. Da ka danna za su connecting naka da waccan wallet naka. Da ka danna, for example yanzu bari mu gwada cewa za mu siya na Star na ta 500. Bari mu taɓa ta. Bari mu select mu sa username ɗinmu. Okay, sorry. Abin da ya sa
ko ka ban number saboda ban yi connecting wallet ba. Amma in dai kai connecting da Telegram naka, ban yi connecting da Telegram nawa, amma da kai connecting zai nuna maka kawai da ka taba price zai kai ka wallet ɗinka, zai nuna maka transaction, zai wuce da kai. Za su ɗebe, za su tura ma Telegram ɗinka. So ba wani abu mai wahala a ciki, haka tsarin yake. Haka tsarin yake. In dai ka bi shi dalla dalla za ka sai Telegram ɗinka. So Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya sa mu amfani wannan harkar ta da muke bayani. Sannan wani baka san baka yi subscribing na wannan channel na, maka yi subscribing saboda samun update wanda ya shafi mining da kuma sauran abubuwan da suka shafi crypto. Wannan shine.